Tirƙashi. An kwantar da Baba Ɗan Audu a asibiti bayan ya gamu da ciwon ƙanjamau bayan auren da ya yi. An kwantar da Baba Ɗan Audu dai a wani babban asibiti a garinsu, sannan ɗan shi kuma yana ta murna domin a yanzu haka yana ta cin kuɗin da Baba Ɗan Audu ya tara. Baba Ɗan Audu bayan ya tura ɗan shi nemo masa izini ya fara zuwa hira wajen wannan matar mai ciwon ƙanjamau, to a ƙarshe dai lamarin nasu har ya kai su da aure. Bayan ba a daɗe da aure bane ba Ɗan Audu ya kamu da ciwon ƙanjamau. A yanzu dai haka an kai Baba Ɗan Audu asibiti, inda wannan ɗayan matar tashi ta zo tana ta bikinsa, tana dai ganin abin da yake faruwa yake wakana, inda take ce mai tun farko laifinka ne, yake cewa kaza ba zan ƙara yi miki kishiya ba kuma ba zan ƙara saba magana ki ba. A ƙarshe dai kuɗin da Baba Ɗan Audu ya karɓa a wajen kilishi duk ga su nan za su ƙare a asibiti. Dan haka kuwa ba tare da ɓata lokaci ba sai ku biyo ni domin ku ga irin cakwakiyar da ta faru a labari na ɗin. Sai dai kafin nan muna ga mai roƙonku da ku daure ku danna alamar subscriber sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode. Baba Ɗan Audu dai bayan kwantar da shi da aka yi a asibiti, a ƙarshe dai cewa yake kuɗi na matar shi tana cewa haka za ka yi haƙuri a yi maka magani, domin kai tsaye magungunan da likitoci suka rubuta aƙalla sun kai 500,000 saboda babban ciwo ne Baba Ɗan Audu ya kamu da shi na ƙanjamau ɗin. Sannan likitoci sun tabbatar da cewa matuƙar baya shan magani da sauransu tun da ciwon bai gama shigar shi ba, to idan ya kasance yana shan maganin shi to fa zai iya rabuwa da ƙanjamau ɗin har abada. To amma kuma matukar yana wasa ko ya nuna son kuɗin shi ya ƙi sayan maganin, to fa ƙanjamau ɗin zai ta shiga jikin shi a hankula ƙarshe dai har ya yi ƙoƙarin ma sabota shi da rayuwarsa. A ta daga ɓangaren kilishi ko tana nan tana shirye-shiryen yadda za ta kashe wannan jaririn, bayan raba gardama ya karɓo shi daga gidan Sumayya ya maida shi zuwa gidan sarki. Inda kilishi ta fara shirye-shirye ita da mutumin nata, a ƙarshe dai ta yanke shawarar za ta zuba masa guba wacce ba za ta nuna ba a cikin madara domin ya sha, wanda matuƙar ya sha guba ba zai taɓa haura kwanaki bakwai ba zai mutu. Wannan shirin shine kilishi ta yi, domin ta gama shiryawa akan cewa za ta zo ta ba shi madara ranar Juma'a a kan idon kowa, tunda ta san ba ranar zai mutu ba. Maybe idan ya kai irin ranar Talata ko Laraba ya mutu, babu wanda ya isa ya zarge ta akan cewa laifinta ne da idan wai ta bashi madara a ciki ya sha. To wannan shine target din da kilishi muke ganin za ta shirya idan ɗan ya koma gidan raba gardama, kuma mu ce muka ga ta shirya idan ɗan bayan raba gardama ya dawo da ɗan zuwa gidansu na sarki. To dai wannan kenan, sannan kuma duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shirya a Not For Me. Sannan muna roƙon ku da kar ku manta, idan har wannan ya kasance shigar ku na farko, da ku daure ku danna alamar subscriber, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon mu alamar like. Mun gode sosai da zuwa wannan shafi namu mai albarka na Amana Blogs TV.